aji tambaya. Mazai wuce na sarra ake ba. Kusar da wannan shekaru zan yi mu ake na. Na saka a faru komai in zan yi ya jalla wahidin murokon da nake yi karaman hikima a yau zan ya gusar da wuna ka ji tambura ba sai wace da sarakiwa yau sai da wuna shekaru zan yi wawaki ya Allah ka yi wadin salati ga maikina manzo na dan amina haske ga zakatan sahabai kun manzuna Allah ka saka da har da shekaru musar da wuna ka ji tambura ba sai wace da sarakiwa yau sai da wuna shekaru zan yi wawaki yau malan shekaru mu dai a zan musar da wuna sar da wunan yan Kano dukannan mu muna murna ku mun zo da farin ciki dukannan mu muna murna malan shekaru shi an kawasar da wuna ka ji tambura ba sai wace da sarakiwa yau sai da wuna shekaru zan yi wawaki dakta ne malami cikakke ku ji zance na duk wanda ya san shi dole zai yarda da zance na yau malan shekaru mu gwamna ku kawasar da wuna kawasar da wunan yan Kano mu mun zo da dubun murna sarakiwa yau sai da wunan shekaru zan yi wawaki idan ka sar da wunan Kano muzini ga magauta idan ka auka duhu fito ga magana ta cikakken mai arziki uba gumma tiyata kariyar kuma sara da kalbi ku ji zance na ka ji tambura ba sai wace da sarakiwa yau sai da wunan shekaru su mota ku tsaya nan zan so a ce na zo na fassara maganan nan to ma'ana ga adan sarauta ga saraki na yau malan shekaran mu ne ya zama sardauna ka ji tambura ba sai wace da sarakiwa yau sai da wuna shekaru zan yi wawaki saraki salla saka duki zaki hana zaki haske ga saraki gaishe ka sa dauki mai karrama baki kirayenke mafarki a danganin saraki wuce tarkon baki sarari ke mutsawa gashi nan fitowa cakure iyawa salo da iyawa taho ku ganawa halin kai na yi yayin ka ake yi baraka ya ake yi bana kai ake yi gashe ka nake yi jijjina nake yi gasar daunan nan gwarzan gominan nan mai yi ya dadan nan kai duk kuma tsanan zangayi da na gaske mai kura fatake karyar kukula ake jamu jamu sar da wuna dutse kashe kura kunki shi a bara gamji shi a sara dole su saurara halin ka kan kura ba za su iya ba karfin bai kai ba ba su san maganar ba karfi bai kai ba kai dai bari baba badin badin ba kai dai bari baba jamu je ka danga waye ya taba ka Allah ya sare ka jinjina nake jinjina nake jinjina nake yo sar da wannan shekaru kai na mawaki na
sarauta kasar aki to in ya ga mai gidan mu sai ya rike waki domin kuwa shi cikar isa ce ga saraki ja gaba dai shekaran mu Allahu ya ja kwana in ka ji tambura ba sai wace da saraki ba yau sai da wannan mu shekara zan yi wa waki ya zama karkan da mi ba zai yi wa atabashiwa ya zama tamkar ruwa ba zai yi wa ayi washiwa dukkan wani mai gani ba zai yi kamar nawa ba domin mulkin ka nan mu sau biyu yayi sardauna in ka ji tambura ba sai wace da saraki ba yau sardauna mu shekara zan yi wa waki ya in ki bi goran ka da yake gasa a jari idan ka ji guda ka kaddara to da amari shi na san kwado la abar wutare kuma lan ya sha gaban ku dan wawa kuna ajina in ka ji tambura ba sai wace da saraki ba yau sai da wannan mu shekara zan yi wa waki ya ga wagarar gaskiya ba zan dauki ta wasa ba mai san gyara bare ba zai so ayi farnawa dukkan wani mai gani ba zai yi kamar nawa ba lambar zan mu shekarau ja ga washar dauna in ka ji tambura ba sai wace da saraki ba yau sai da wannan mu shekarau zan yi wa waki ya in ji lal'in mi ka gaisuwa ta a gurin sarki sarki ado bai radan audu majaya in ji lal'in dindina gwani na kuma kakaki mun zo mu yi godiya da kai wana mu sardauna saraki ba yau sai da wannan mu shekara zan yi wa waki ya malam dai daukakar ka Allah ya dadata domin kai kane kane kwarai ka hana cuta domin ga yan wawa na gani kar in manta sun kara abin su rabbi ya bar mana sardauna in ka ji tambura sai wace da saraki ba